tattaunawar diflomasiyya mafi kayatarwa da kuma jan hankali wanda tafi kowace bayyana gaskiyar abin da ke faruwa a cikin wannan watan baki ɗaya ba da furucin baki ko kalaman siyasa aka yi amfani ba. An gabatar da wata tattaunawa ne kai tsaye ta hanyar motsin jiki, yanayin tsayuwa da kuma tafa hannu a bayan tafin hannun wani. Wannan shine abin da ke faruwa a fagen siyasar duniya a halin yanzu. A tsawon kwanaki 5 da suka gabata, shugaban kasar China wato Xi Jinping ya karbi bakuncin manyan shugabannin kasashe guda biyu, wato Donald Trump da kuma shugaban Rasha Vladimir Putin. Amma ga duk wanda ya kalli abin da ya faru da idon basira, yanayin motsin jiki da yanayin maraba ga kowanne shugaban ya bayar da wani labari mai cike da sarƙaƙiya da kuma bambanci a fili, wanda dangantaka ɗaya an gina ta ne akan lissafi da kuma sanin ya kamata na ciniki tare da interest, yayin da ɗaya dangantakar kuma aka gina ta akan wani ginshiki mai cikakkiyar amincewa. Bari mu fara duba yadda lamarin ya kasance da shugaban Amurka Donald Trump. A lokacin da aka gudanar da bikin tarbar Trump, yayin da yake takowa a hankali yana tunkarar Xi Jinping, shugaban kasar na China bai kasa a gwiwa ba wajen mika masa hannu. Xi Jinping ne ya fara miko hannu don yin musabaha. Sannan abin da ya fi ɗaukar hankali shine ya yi hakan ne tun kafin Trump ya zo kusa da shi sosai. Masana ilimin motsin jiki suna kiran wannan mataki power move, wato mataki nuna iko da ƙarfi, wanda hakan ke nufin ta hanyar mika hannu da wuri da Xi Jinping ya yi, ya nuna yana cikin cikakken shiri, shi ke da iko da yanayin da ake ciki, sannan kuma ba zai tsaya jiran sai an zo kusa da shi kafin ya yi motsi ba. Sannan kuma sai batun yadda aka yi rukun hannu ko kuma musafaha a aikace. A al'adance musafaha irin wadda aka saba da ita ana yin ta ne daga gwiwar hannu, inda ake sanya hannu a meke, tafin hannun mutum biyu kuma suna fuskantar juna akan mizani ɗaya na daidaito. Amma anan suna haɗa hannu. Xi Jinping ya karkatar da hannun shugaban Amurka kasan nan take. Wannan yasa hannun Xi Jinping ya koma sama, wanda a tsarin ilimin motsin jiki wannan yana bayar da saƙon nuna fifiko ne da iko ga wanda ake musafahar da shi. Sannan kuma a cikin wannan musabaha an ga wani salo da aka san shugaban Amurka Donald Trump da shi, wato duka biyu a bayan hannun mutum, double pat. Trump ya yi ƙoƙarin yin wannan salon nashi, amma Xi Jinping ya bari an taɓa shi ba tare da nuna wani motsin rai ko kuma girgiza ba. Ina nufin yana tsaye kamar dutse, yana mai riƙe mizanin ƙarfinsa ba tare da girgizawa ba, wanda ya zama babu ɗaya daga cikin mutane biyun da ya ba wata kafa a bayyane a wannan gaba ta motsin jiki. Idan da a ce maki ake bayarwa a wannan musabaha, to babu shakka Xi Jinping ne zai lashe wannan gasar. Shi ne ya fara mika hannu, sannan ya mallaki jikinsa da kansa a daidai lokacin da ake gaisawar, kuma bai bayar da wata kafa ta nuna rauni ba. Wanda bayan haka shugabannin biyu, Xi Jinping da kuma Trump, suka yi dogon tattaki akan dogon jan kafet da kimfiɗe, yayin da wata tawagar makaɗa ta soji ke rera kaɗaɗa a ɓangare guda, yara kuma a ɗaya ɓangaren sun jeru suna ɗaga furanni da tutoci domin yin maraba, wanda a nan ma yanayin tafiyarsu ya bambanta matuka. Trump yana ta murmushi sosai, yana tafawa yaran da ke wurin, yana dube-duben abubuwan da ke kewaye da shi. Ya nuna kanshi a fili yana mai bayyana nishadinsa, kusan ma ana iya cewa ya mayar da lamarin tamkar wani wasan kwaikwayo da yake jin daɗin kallonsa. Amma a ɗaya ɓangaren Xi Jinping ya ci gaba da kasancewa a nitse cikin yanayi na kamewa da nuna girmama kai. Sannan ya rika yin wani gajeren ɗagawa mutane hannu a cikin wani tsari mai cike da lissafi. Idanunsu a kowane lokaci suna kan kyamarorin masu ɗaukar hoto ne, wanda a takaice dai a tsawon wannan ziyara ta Trump an lura cewa akwai tazara sosai tsakanin girmama kai da kuma yanayin tsaron da kowanne shugaba ke ciki. Sannan an samu karancin taɓa juna da ke zuwa a yanayi na bazata. To amma tambaya shine meye ma'anar duka wannan? Masu sauraro, duk wani jin daɗi ko nishaɗi da kuka gani a wannan tafiyar an tsara shi ne filla-filla, ba wai ya zo bane a ɗabi'ance domin amincewa juna. Wannan yanayi ne na mutuntawa mai cike da kariya da kuma sanin ƙimar kai. A takaice dai wannan dangantaka ce da za a iya cewa asali an gina ta ne akan ba ni gishiri na baka manda, ko kuma dangantakar cinikayya, wato transactional relationship. Kuma har zuwa yanzu shugabannin biyu suna da ƙarancin ganawa da juna, domin kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya haɗu da Xi Jinping ne sau 7 kacal idan aka haɗa wa'adinsa na farko da kuma na biyu baki ɗaya.
Wanda kwanaki 5 bayan wannan lamari da muka bayyana a sama, sai ga Vladimir Putin ya isa birnin Beijing. Bambancin yadda aka tarbe shi ya bayyana nan take, sannan kuma a bayyane yake ga duk wani idon da ke iya kallo. Putin ya tafi kai tsaye cikin wata cikakkiyar gaisuwa ta musamman wanda ake yin ta a wurin manyan taruka, wato ceremonial state welcome a turance. Sannan an yi masa harbin bindiga masu ƙara a lokacin da ya iso domin nuna girmawa. A gefe guda kuma ga dakarun tsaro na girmamawa da aka jera tutoci daban-daban da kuma wata gagarumar ƙawa ta biki, wanda tabbas Trump ma ya samu irin wannan girmamawa da kuma ƙawa. Amma wacce aka yi wa Putin tana cike da wani nau'i na alamomi masu zurfi da kuma tarihi. Bayan wannan sai kuma batun musabaha tsakanin Xi Jinping da kuma Putin. Dukkan shugabannin biyu sun mika hannunsu a lokaci guda, sannan kuma akan gudu da sauri iri ɗaya. Sannan kuma babu wanda ya ƙoƙarin mai da hannunsa a saman na ɗan uwansa domin nuna iko ko kuma ƙarfi. Haka kuma babu wanda ya dinga nuna ƙarfi domin mamaye ɗan uwansa. Wanda wannan ya zama harshen jiki ne na mutane biyu da suka san juna tsaf. Kuma kamar yadda rahotanni suka nuna, fuskoki biyun sun gana sama da sau 40 daga shekarar 2013 zuwa yau. Sannan sun gudanar da tattaunawa ta kafar bidiyo fiye da guda 100 tsakanin waɗannan haɗuwar tasu. Amma sai dai wani abin da ya fi bayyana zurfin wannan dangantaka shine wani abu da ba taɓa tsammaninsa ba daga shugaban da ba san shi da yawaita nuna sassaucin rai ba. A wani yanayi da ya kama da waka a tsakiyar wani muhimmin taron diplomasiya da siyasar duniya, Putin ya rera wata tsohuwar maganar hikima ta kasar China, sannan ya furta ta ne daga harshen Rashanci wanda aka rubuta ta a wani daɗaɗɗen littafi na kasar China mai suna Book of Song, wato littafin waƙoƙi, wanda wannan wani kundin waƙoƙi ne da tarihi da ya shafe sama da shekaru 3000. Daga cikin abin da ya ce, Xi Jinping abokina na kwarai, ya dace kwarai da gaske a wannan gaba zan yi amfani da karin magana na kasar China. Kamar yadda muka sani, akwai wani karin magana na kasar China da ke cewa ba mu ga juna ba na tsawon rana ɗaya, amma abin ya yi kamar shekara 3 ne suka shuɗe. Wanda wannan wani furci ne mai cike da nuna kewa irin ta amintattu. Trump kuma a nashi ɓangaren ba ma shi da fara'ar tattaunawa wanda har za ta ba shi damar tsayawa ya rera tsofaffin waƙoƙin tarihi na kasar China. Wanda wannan kadai yake nuna wani babban bambancin fahimtar juna da kuma yanayin kusanci da ke tsakanin shugabannin biyu. Sannan wannan bambanci da muke magana a kai ana iya ƙara ganin su a fili a yanayin ɗabi'un shugabannin da kuma yadda suke magana. Trump yana tafiya ne kamar wani mutum da ko ɗaki ya shiga ɗakin ya san da kasancewarsa. Yana yawan yin nuni da hannu idan yana magana, sannan yana nuna abin da yake ransa ta fuska ko kuma a fili yadda kowa zai gane. Haka kuma yana matsawa gaba idan yana yin tattaunawa domin nuna ƙarfi da kuma jaddada abin da yake son a fahimta. Wanda ko da a ce yana tsaye, da wuya ka gan shi a wuri guda yana tsaye ba tare da motsi ba. Ɗabi'ar Xi Jinping kuma kishiyar wannan ɗabi'a ta Trump ce baki ɗaya. Yana gudanar da dukkan motsinsa ne cikin wani irin yanayi na cikakken kamewa da kuma tatsantsan. Kusan ma mutum zai iya cewa yana yin komai nasa ne bisa lissafi kamar tsara shi akai. Sannan yana da wani tsari na nutsuwa da duk inda ka ganshi sai ka ganshi da wannan halin. Ɗabi'ar Vladimir Putin kuma ba kamar irin ta Trump na nuna karsashi a fili ba, ko kuma irin tsatsauran kamewa irin na Xi Jinping. Putin yana gudanar da al'amuransa ne cikin wata irin nutsuwa da damar zaɓenta aka yi da gangan. Baya yawan bayyana abin da ke ransa a fili kamar Trump, amma kuma baya kamewa irin na Xi Jinping. A mafi yawan lokuta yakan yi koyi ne ko kuma ya yi daidai da irin yanayin nutsuwar mutumin da yake fuskanta. Wataƙila ma wannan ne babban dalilin da ya sa duk wata mu'amalarsa da Xi Jinping take zama mai sauƙi sannan ba tare da wata sarkakiya ba. A ƙarshe, masu sauraro ku bayyana mana abin da kuka fahimta a wannan ziyara ta manyan shugabannin duniya guda biyu zuwa ƙasar China. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.